أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. ban san ko sensibility yana kira to za mu karanta suratul tin makiya ayanta 8, ita ce sura ta 95. bismillahir rahmanir rahim. wattini waz-zaitun, Allah ya rantse da tin, ya rantse da zaitun. Tin wani nau'in itaciya ne mai 'ya'ya, wanda a nan da Hausa sukan ce masa ɓaure, amma ban san ko ɓauren Bahaushe ya yi daidai da tin ɗin da aka sani ba. kila ɓaure wani abu ne da ban yayi kama da tin ɗin ne, yana nan yana 'ya'ya, ana busar da shi, akan kuma ci shi ɗanye. ɗansa yakan zama cikinsa akwai waɗansu irin 'yan ƙananan 'ya'ya wanda yake za a iya ci, wato ainihin ba su kansu bai da ƙwallo matsala ainihin, amma yana abin a jefa shi a baki ne ma sai a taune shi gaba ɗaya kawai, ba za a fitar da wani ƙwallo ba. cikinsa an buɗe ya kama da durmi, kamar 'ya'yan durmi, a cikinsa akwai ƙwallo ba kan zama ko wasu 'yan ƙananan wani abu ne a cikin, ko da ke mutane ba su kan warga durmi, to yan yana rugu yana da kyau. to haka nan tin yana 'ya'yansu 'yan ƙanana haka kamar girman dunya ko kaɗan ɗarma dunya kaɗan, kuma akan busar da shi ma a taskace, kamar za a iya zuba a buhu a ajiye busasshen sa ya daɗe kuma ana amfani da shi. to shi ne tin. zaitun kuma shi kuma ma'rufi, shi zaitun shi ma ba mu da shi a nan, shi kuma yakan rika yin ɗa mai ƙwallo a ciki, ba ana cin baya kamar yadda ake cin su dunya haka masalan, amma shi kuma shi akan yi gonansa, shi ma ana bayansa yana da maiko sosai, yana da mai, duk ana tatsaman shi, ana yawan mai da shi, man zai duka itatuwa ne da ake yawan samun su a ƙasashen gabas, a wajajen Falastinu da Syria, tsakankanin ana yawan samun wa'annan itatuwa din. don haka ne ma da yawan masu fasaha sun tafi akan cewa Allah ta'ala ya rantse da wuraren da waɗannan abubuwan ke tsirowa ne, tun daga magana ta gaba wa tur sinin wa hadal baladil amin, don rantsuwa ne. tin Allah ya rantse da tin, zaitun Allah ya rantse da zaitun, an lura ai. to kuma kamar mun sa faɗa cewa duk lokacin da Allah ya rantse da abu yana kai hankalinmu ga muhimmancin wani abin. nan mai faidul kashani a tafsirinsa as-safi yana cewa ila hassahuma min ath-thimar bil qasm, an ce wato Allah ya keɓance waɗannan ‘ya'yan itatuwa guda biyu da rantsuwa, li'anna tina fakiyatun tayyiba, domin tin to da yake bahaushe fakiya da fakiya da samar duk yana ce mashi ‘ya'yan itatuwa. to aika yau lokaci ka ce ma samar abin marmari, duk bayani ne, da ɗan ice da abin marmari duk bayani ne, bai da sunansa. ya kamata ya ce ma samar tamari, tun da bai iya faɗin sa ba, ya ce tamari ya huta, kuma fakiya ya ce fakiya din. fakiya dangin abinda mukan bambanta tsakanin samar da fakiya wani lokaci. samar yana akan ada kalmar duk natija, duk abinda
da aka samar sakamakon abu ana ce mishi samar daga aro daga ainihin itatuwa kan yi ƴaƴansu ne asmar. to asmar din daga cikinsu akwai fakiha wanda ake ce ma ababen marmari da Hausa, sun hada da irin dangin irin su kamar su gwanda kenan, su goba, su irin wayannan wanda galiban su akan ci su danyu ne, su akan kira su fakiha. to tin yana iya zama wani, yana iya zama ana ci mashi samar, ana iya ci mashi mafakiya, saboda ana cin sa danye, ana kuma taskace shi, ana iya busar da shi. suka ce tsayiba, wato ma'ana tsayiba abu mai muna iya ce masa mai kyau kenan ko, tun da tsayiba dan itace ne mai kyau mai amfani. ka ce tsayib, karin ce daɗi mutum ya ce na daɗin ɗanɗano ne kawai, na mai yana daɗin ɗanɗano. ya ce la fadlata lahu, babu fifiko a kansa, wato shi tin kenan, wato ba za mu da shi za mu je da cin ƴan tantuwa mu ce to wanne ne ya fi tin, yana ganin ba wanda ya kai tin. wajiza'ul latifun, kuma ainihin abinci ne mai taushi. sari'ud dahab, kuma mai saurin narkewa. kira ainihin wajen za ka tattauna cikin sauki kuma ya narke cikin sauki. wadda wa'un kafirun nafi, kuma magani ne mai yawan amfani. fa innahu yalinu tab'a wa yuhadilu al-bargam, yana tausasa ɗabi'a, wato wani abu da yakan tausasa ɗabi'a kuma yakan warware majina. wa yudakhiru al-kilyatayn, yana kuma tsarkake koda guda biyu. zan san koda suka wayansu halitta da Allah ya a cikin mutum wanda suke tsabtace abinci da suke tsabtacewa ko na mutum. me koda ke yana tsabtace mene? ruwa. shi da akan ma da mutane da shansa, akan yana da guda biyu, ɗaya ma na iya rayuwa, yana mutum yana iya rayuwa da guda ɗaya. wani ke ce ma ainihin binciken yanzu ya nuna cewa ainihin koda ɗaya inda injin ne za a yi aikinta, to ana bukatan gida mai hawa kamar hawa 12 don a zuba injinan da za su yi aikin da koda ɗaya ke. amma Allah ta'ala ya yi wanta tsokar nama tana wannan aiki. mutum ka rayu da guda ɗaya, amma ba zai yi ba guda biyu ba, biyu ne da ya dace. amma har ma sukan ba da kyauta ko sadaka ko su sayar, wasu sukan sayar da nasu. kasashen da ake fama da talauci sai su sayar da nasu, sai a ɗauka a kai kasashen masu kuni wanda ba su da shi a masu da shansu. to an ce shi yana tsarkake kodoji guda biyu. wai zilun ramrul musanati, kuma yayo akwai cikin yakan ɗibi wayansu irin yashi a ciki, to yakan kuma kawar da shi. gasu nan da ya fi waye fitahul siddatul kabadi wa tuhal, yana kuma buɗe toshewan hanta da saifa. wai isminul badar, kuma yana sa jiki kiba. to ka gani wannan tsohon tafsiri ne, amma sun san da wannan ba da yanzu kuma binciken zamani yanzu akan tin zai zama kila an gaggano yansu abubuwa daban-daban na amfanin makarta, kila ma'ana wa yansu kapsuloli da kwayoyi da ake haɗiya na tin. ban san dalili ba, an ce wai a bible wai isa almasihu ya tsine ma wannan itacen, ya ce bai da wani amfani. ya ce a cikin bible haka zan zuka cewa ya tsine mishi. fig tree ake ce mishi da ingilishi, fig, fig, fig. to shi kenan nan gashi muna maganan wannan tsiro ne mai albarka, kuma gashi can an ce an tsine masa. ina tsammanin kila wani ne da to ban sani ba dai alayali da dan ice shi ne mai albarka. to shikenan sannan wa fil hadisi ya zo a hadisi
innahu yaqta'ul bawasir. A cikin wannan hadisi manzo Allah ya cewa shi tin yana yanke basir da mun san abin na ce mishi basir da Hausa ma larabci ne basur, amma bawasir jam'in sa yana yanke basir. muna ce mishi basir da Hausa, an san basir wani ciwo wanda yake wayan fa'u min nikris, kuma yana taimako daga raba mutum da nikris wani ciwo ne da akan yi a kafa, galibai kan sa kumburin kafa musamman babban yatsa kan kumbura, to yana taimakawa wajen magance wannan. To kaga wannan kaga tini yana da amfani da yawa wannan akwai hadisai da daman da gaske dangane da ban san ina ne iska take damun wannan abin ba, ko kuma dai ba wannan bane lalle ba ya doka na tun kuma rufe ki ban sani ba ko wannan ne ko kuma dai sensitivity din abin ne yana ta ihu lalle yana zamanin ya cika sensitivity. To shi kenan yanzu kila ya dan daina ko ya muku ya kara ya cika yawa ne haka dan rage lalle to ya dame mu da ihu. To shi kenan bari manta da shi. Akwai inda na ga dangane da shi tin din nan hadisin da manzala ke cewa da wani dan itace a duniya da za a ce mishi dan itacen aljanna da tin ne. ina son karanto ne bai makon in faɗi da ka yawa a cikin majmu'ul bayan yace an ruwaito daga Abu Dharr daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yace dangane da ti law qultu inna fakiyatan nazalat min aljannati la qultu hadhihi hiya. Wato manzala yake cewa da zan ce akwai wata fakiya, to bari in fara da larabci da in larabci abin mai in na koma da Hausa in ka sai fasara. Da zan ce akwai wata fakiya da ta faɗo daga aljanna, da na ce ita ce. Wato da akwai wani dan itace da na a ce daga aljanna ya zo, to annabi ya ce da ta in ce tini. لأن الفاكهة حتى الجنة بلا عجب domin 'ya'yan itatuwan aljanna ba su da kwallo. kun sa kamar su dabino akwai kwallo, su ga sunan da yawan 'ya'yan itatuwa suna da kwallo, to tin ko bai da kwallo, za ka ɗauke shi gaba ɗaya da bayan da ka wurga ka tauni gaba ɗaya. Ka san ka ɗauki dabino ka wurga a baki, ka san akwai waɗansu abubuwa da dole sai ka waje da shi ko da ɗan hancin nan da kuma kwallon, akalla in ba hancin kwallon dole ka firga. Wasu 'ya'yan itatuwa ana cin ciki ne a yadda ɓawo, wasu kuma bawon ake ci a yadda kwallon. Na taɓa ba wani dabino kurkun fatakwal ɗauka na bashi, kafin a ce ko ya riga ya ɓare ya yar da dabino zai ci kwallon, sai da na ce dakata da abin da ka yar shi ake ci, zai ce ino gudu sai wani ya za a ji kuma shi ya ɗauka ɓawo ne kawai har ya wurgi da shi. To wani ɓawon ake ci a yar da kwallon, wani kuma abinci din yana ciki ne, sai a ɓara ɓawon a wurga, ko ba kamar gyada ba ana ɓara ɓawon ne a wurga, ɗauko gyadan a wurga a baki ba, to shi ya ɗauka irin wannan ne, katun yana ɓara dabinin kawai sai wurgar zai ci kwallon. To ƙwayayen itatuwan aljanna haka suke, kama a hadisin annabi cewa ainihin su ba su da kwallo, wato za ka iya ɗauka kawai ka ci gaba da kawai ba komi a ciki. In ce to da sai in ce tun da 'yan itatuwan aljanna ba su da kwallo, fakuluha, to ga wannan zai ce to ku ci wannan fakiya, fa innaha taqta'ul bawasir wa tanfa'u minan nikrs. to kaga ma wannan abin da Fairu Kaja ne kawo a shi hadisi, tana yanke basurori tana kuma taimaka ma nikrs. Na ce wani ciwo ne da ake a kafa wanda kan sa kumburin kafa. To zaitun kuma fa
bari ji abin da wannan ce, naga abin da ya ce din ma naga ya samu a can. Ya ce wa zaitunu, zaitun kuma shi kuma zaitun yana da yawan mai, yana da mai, saboda haka ana yin mai din zaitun. Mu zaitun din muke ce masa, ba na tsammanin muna da zaitun ana. A wani lokaci zuwa na malin wani kawo abinci sai ce wai da mai, sai ce zaitun ne, sun ce zaitun, sai ce zaitunul ifriqi, wai zaitun ɗan Afirka. Na ce akwai zaitun ne na Afirka, sai yana ta ban bayani shi da larabci, daga baya daga ƙarshe da na gane manja ne. To kaga wato kenan shi a wurin shi ka ɓaran manja, kun san ɓaran manja ya kama da zaitun ɗin shi, saboda bayan shi ana ɗiba a yi mai. To shi ma kusan zaitun haka yake, shi ma muna iya cewa shi ɓaran manja ɗin da ake manja da shi ma dangin zaitun ne, sai dai lallai ba shi ne zaitun abin sani ba wanda aka sani. Zaitun da aka sani ana yin gonansa, yana yan itatuwa ba su da tsawo sosai, da kaɗan suka tsatsaran tsawon mutum, akan yi gonansu a rika fitar da 'ya'yan, akan ma rika cin 'ya'yan. Shi zaka ce baya ne ka bar kwallon, gashi nan kore, akan ma sai da shi a kanti, kamar kemis ɗin ka za ka sami akwai shi an zuba a wani ruwa an rufe. Ainihin a karin kumallo yana da kyau da 'yan kwarorinsa haka kaɗan, yana taimaka ma jini, to ainihin yana da kyau ya zama mutum yakan ci, don haka ma yana taimaka ma zuciya ma. An ce ainihin mutanen Ispaniya, Spain da yake da shi suke mai, an ce su suka fi kowa karancin ciwon zuciya a duniya, saboda man shi ke samu. Kuma a Falastinu dai shine muhimmin abin da suke fitarwa Falastinawa, har ma ainihin yana da kyau a taimaka ma Falastinawa ta hanyar sayan zaitun ɗinsu, wanda aka ga su nan la'anannun su kan je su dinga lalata gonakin zaitun don suna yin gonansa ne. To ƴaƴansa haka kwarra akan fidda shi, akan ci ɗanye, akan kuma matsi mai ɗinsa. To mai ɗinsa, to zaitun mai ne. Fakiyatun wa idam, da idam abin da ake ci, muke ci mai idam, mukan ci mai idam miya, amma gaskiyar magana shine abin da duk akan zuba, kamar suna yawan cin hubs, gurasa. To gurasa haka nan ba akan ci haka nan kawai ba, akan hada da wani abu wanda akan danna gurasan a ciki ya dan yi taushi, tun da gurasosin nasu iri-iri ne, akwai wasu fake-fake masu karfi, akwai wanda yake ainihin to akan sa in aka kaman abin za a shafa a jikin burodi, sunansa idam, ko a hada da abinci. Idam dai shine abin da ake hadawa da abinci a ci, saboda haka sawa'un miya ne ga to kenan mu masu cin to da munan masu cin shinkafa da miya, don shi ma duk duniya ba masu cin shinkafa da miya sai mu. To duk dai abin da ake hadawa da abinci a ci, to shine idam. Sauran wurare sukan dafa shinkafansu da mai ne ko da miya, amma dai munan sai mu yi fara daban, mu kuma saka masu yanzu don sabo da miya. Akwai yan yaro na da ainihin aka kawo da faduka ya ce sai ya shiga kuka sai an kawo miya, saboda nan su za a ga cewa sai da miya ake cin abinci. To sai yasa muke ci mai idam haka nan, amma idam abin da ake hada shi da abinci ne, yana iya zama ko nono ko gishiri ma, kamar yadda aka rawaito Amirul Mu'minin a ranar shahadarsa, buɗe bakin da ya yi aka kawo masa gishiri da nono, sai ya ce idamai ne, ya ce har sai da ya kuka, ya ce za a haɗa kawo mashi abinci da idam guda biyu. An kawo masa hobs da gishiri da nono, ya ce lallai ba zai ci abinci da miya biyu ba, sai dai a ɗauke ɗaya. To sai yarsa sai da Zainab ta ɗauke nono ɗin, sai ya dangwala gishiri ya ci da shi. To kaga idam shine abin da ake hada abinci da shi, ko ya zama gishiri, ko ya zama nono, ko ya zama mai. To da yake burodi gurasa in ya ɗaya aka zo da shi aka dangwala shi a cikin man zaitun tsaf, sai ka ji da taushi, in kana ci ma ba za a jira kakagas ba ma za a san kana tona komai ba, lafiya ba. To sai sa aka ci mishi idam, wanda wa'an kun magani ne,
wala duhunun yana kuma da mai latifin mai taushi mai kyau kasirul manafi mai yawan amfanonuka. Wannan dai na karanta muku daga Faidul Kashani tafsirin safi wanda dan tafsiri ne amma kuma kun ga bayanin wannan ci wajen shekara 600 da rubutawa. To yanzu ko ainihin binciken mutum dangane da zaitun zai ga amfanonukan ma da yawan gaske, musamman yanzu da akwai alolin bincike. To ba mamaki tun da yake rantsuwa ne Allah ya da wa'annan abubuwa ya zama an yi ne saboda kai hankalinmu ga amfanonukansu. A cikin suratul mu'minun akwai inda Allah ta'ala ke cewa wa shajaratan takhruju min tur sina'a tambutu bid-dufni wa sirgin lil akilin. A can ainihin an nuna cewa ainihin kamar Allah ta'ala yana ishara ne zuwa mahallin da wannan itaciya take fitowa. Nan ba a ce mata zaitun ba, sai aka ce wa shajaratan takhruju min tur sayna'a tambutu bid-duhuni wa sibgin lil akilin. Sibg anan yana nufin shi ma kamar miya din, ma'ana abinda aka nutsar da khubz a ciki ya taushi. Kaga da sibg da idam kusan duk daya. To wannan anan ba a ce a zaitun ba a wancan ayan, a suratul mu'min aya ta 20 aka ce shajaratan takhruju min tur sayna. A cikin sharhi nan sai ce hiya shajaratun zaitun, itacen zaitun ne. takhruju min tur sayna yace jabalul ladhi naja fihi Musa rabba, wal muradu huna al buqatu allati kanat tu'rafu bisham haythu takthiru fihi hadhihi shajara. ma'ana anan wurin da ainihin wannan tur sina shine dutsen da Allah ta'ala ya gana da Musa alaihi salam. To kuma abin nufi da wannan shajaratin taruju min tur sayna ainihin wurin da ake samun waɗannan itatuwa suna tsotsowa, ma'ana Sham. To Sham ba shine Siriya ba, don mutane sun ce har da Hausa ma sukan ce kasar Siriya zai ce mata wai Sham. Sham kinaya ne ga kasashen arewa da Hijaz. Duk a wancan lokacin duk sunan su Sham, saboda haka yankin inda ake ce ma Sham a da ya hada da Siriyan yau, da Jordan, da Palestinu, da Lebanon. Duk sunan wurin da can duk Sham. Saboda haka muka ce Sham duk wannan arewacin Hijaz muke nufi, ba ainihin kasar da ake ce ma da Hausa Sham yanzu. Don Sham yanzu wani abu ne daban, Siriya na yanzu wani abu ne, ba ita ce Sham a dukkanin ma'ana ba. To kaga duk wannan area kenan gabashin arewacin Hijaz kenan, duk shi ne ainihin wannan wuri. To kuma gashi a nan gaba a wannan sura an ce wa tur sini, kaga can kuma aka ce wa tur sina, tur saina da saina ko sina ko sini duk abu ɗaya ne. An ce ma'anan kalmar da yake ba larabci bane sinin din, an ce ma'anansa mubarak mai albarka. Dur sinin ma'ana dutse mai albarka da harshen su yayi harshen suryananci ne ba larabci ne ba. Da galiba idan a wani lokaci mukan samu kalmomin suryananci ko kuma abraniyanci in ya zo da shi sai ka ga larabci ya koma da si. ban san dalili ba, kamar Ilyas ko Ilyasa sai ce Ilaisha. To saboda haka ban san idan sha ne sai wannan su kuma su shirin suke cewa ma'ana da harshen su ma'ana mai albarka. To sai zama saina ko sinin duk kina ne ga mahalli. Nan gashi wa tur sinin, Allah wannan rantsuwa ne daban, kuma Allah ya rantsi da tur sinin yana nufin dutsen da Allah ta'ala ya gana da Musa alaihi salam. Yace sinin da saina
al-ismani na limudhi'ul ladhi huwa fi, inda dutsen nan yake shine ake ce masina ko sini. har yanzu mahalli, akwai mahallin da ake ce masini. Dutsen ma da aka gana da Musa din shi ma ma'arufi ne a wannan wuri din. Yana nan tsakanin Misra da Palestine da aka je aka mamaye. Har ma akwai gari a cikin Misra da ake ce ma Sina, garin Sina, birnin Sina. To kaga sunan muhallin da wannan dutsen yake shine Sinin ko Saina. To dan Allah ta'ala ya rantsa da dutsen Sina, ma'ana dutsen da ke Sina ko Sinin duk ɗaya ne, muhallin ne ake ce Sinin ko Sina. To shi ma kaga rantsuwa da wannan dutsen shi ma kai hankali ne ga muhimmancinsa, domin anan ne aka saukar da attaura. Don haka ne ma wasu ke cewa tin da zaitun din nan kinaya ne ga mahallin saukar littattafai ne, da mahallin da aka saukar da attaura, da mahallin da attaura an saukar da adoro sinin suka ce tin wa zaitun, mahallin da aka saukar da linjila. To wa hadal baladil amin, wani rantsuwan kuma da wannan gari amintacce. Allah ya rantse da wannan gari amintacce. To wannan ba bukatan wani dogon bayani. Wannan sura a Makka aka sauka, aka faɗi wayan surare, Allah ya rantse da wasu surare, sai kuma ya ce da wannan garin amintacce. Amin ma'ana amin, wannan gari da mutane shi na cikin aminci. Wani gari kenan? أولم يروا أن جعلنا لهم حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. ainihin gari ne amintacce, ba a kawo masa hari, ba a taɓa samun wanda ya kai ma maka hari ba. Ainihin tun da Abraha shi ya je rusa Ka'aba, aka aiko da tsairan ababil. To tun daga tsairan ababil, labarin tsairan ababil ya bazu ko ina, tsuntsaye ɗauki da duwatsu suka naƙishe runduna wanda suka zo da giwaye. To tun daga nan ba ma Makka ba ma, har ta Makawa, idan ba Makke yana tafi, Makawa na tafi a Quraysh, ko yan fashi suka tsara hanya suka ce hayye kwana biyu ba wani ayarin da ya gita hanyar nan, har mun fara abincin mu ya kusa karewa, sai a ce kai annan shi ga ayari can na zuwa, ku zama ready, ku leƙa ku gani suwa ne sai kai mutanen Makka ka taba su aidairan ababila ya biyo ka tarmihin bihi jarfi masjid. In dai mutanen Makka ne sai su wuce, ba a musu fashi. Da an gano Makawa ne sai ce ka taba su ɗairan ababila daga sama, a turo tsuntsaye da ƙonannun tobali su narka ka. Sai ka sai dan fashi da assalamu alaikum yan Makka, a sauka lafiya. Yawa lafiya lau, wato ba mu a Makka ba, ballanta na ma wani mafarkin ya kawo ma makari ko da mafarki. To gari amintacce wanda Allah ta'ala ya sa su a ma'aminta. To Allah ya rantse da wannan gari amintacce. To kaga wannan cewa hadal badal amin ma shi ya nuna mana Tur Sinin balad ne, tin wa zaitun shi ma balad. Kaga an bayin da tin da zaitun itatuwa ne da suke tsirowa a wa'insu wurare, sun fi yawa ana. To saboda haka sai ana, in aka ce kasan tin, ba kuma wannan aka ga wani gari sai a ce mishi Sabaru, saboda yawan sabara da su doka, ai da doka ne a wurin, da su dinya da ɓaure, duk sunan garuruwa ne ai, saboda duk akwai nan itatuwan ne a wurin ko yawa, da gwanda da su irani. To idan wani ya cika ya shahara da shi ne aka san shi da tin da zaitun, to ya zama mahallin tin da zaitun, saboda akwai yawan shi a wurin. Saboda haka ana cewa tin da zaitun mahallin da aka saukar da linjila ne ga Isa alayhi salam. Tur Sinin mahallin da aka saukar da attaura.
hadal baladil amin mahadin da ake saukar da wannan alqur'ani, domin lokacin ana saukar da alqur'ani ne, ba a gama saukar da shi, don wannan mushafin na haramaini ne, harami biyu ne. A lokacin ana saukar da shi a Makka, daga baya kuma an saukar da shi a Madina. don haka sura imma makiya ko madaniya. To kaga wannan tunda makiya ce kafin hijiran annabi, kaga wato kenan hadar badal amin yana nufin wannan gari kuma mai amintacce da ake saukar da alqur'ani. yawa to wannan rantsuwa ne Allah ta'ala ya rantsa da tin, ya rantsa da zaitun, ya rantsa da tur sinin, ya rantsa da hadar baladil amin. sai abinda muke cin jawabin rantsuwa. Amma kafin nan, bayan mun yi tafsiri, bari mu yi tawili. Menene tawilin tin da zaitun? Daban-daban daga ciki akwai a cikin hisar, akwai riwaya daga Abul Hassan na farko alaihi salam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala ikhtara min kulli shay'in arba'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya zabi daga komai, ya zabi hudu, har yanzu inda ya ce waktara min al-baldani arba'atu. Wato bi hadisi na da tsawo, abu kaza ya zabi hudu, da kaza da kaza, abu kaza ma an zabi hudu, kaza da kaza. To garuruwa ma an zabi hudu. To kun ga kila a cikin abubuwan da aka zazzaba daban, kowane nau'in abu an ce kaza an zabi hudu, da kaza da kaza su ne zababu. Ya sawa'un wa'annan a cikin dabbobi ne, misali a ce cikin dabbobi an zaɓi an'am, raƙuma, shanu, awaki da tumaki. A cikin kuma tsuntsaye an zaɓi kaza, a cikin koguna an zaɓi kaza, a cikin duk gasu nan. To sai aka ce garuruwa kuma ma shi kuma an zaɓi hudu. Ya sai ce wattini wa zaitun wa tur sinin wa hadal baladil amin. wattinu al-madina والزيتون بيت المقدس وطور سينين كوفة وهذا البلد مكة. to ka gani, kaga garuruwa ne. kaga a wannan ba mun ce tin da zaitun ya nufin inda tin da zaitun sham inda aka saukar da linjila ba. to kaga wata fasara kuma ya ce tinu madina ne, zaitun kuma baitul muqaddas, tur sinin kuma kufa ne, hadha al-balad al-amin kuma makka ne. to kaga wani tafsirin kenan. to wani kuma wannan to mai ne yanci mishi tafsiri, tunda shi ma wannan tafsiri ne ba tawili ba. a cikin tafsirin Ali bin Ibrahim Qummi kenan, az-zaytun wa zaytun ursin hadar bal amice at-tinu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa zaytun amirul mu'minin wa tur sinin al-hasan wal husayn hadar balad al-amin al-a'imma. to kuma fa wannan baɗan kenan. a cikin manaƙib na ibn shahr ashub kuma bayan ya faɗi fadin Allah ta'ala wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin, yace inna ma nazala fi amiril mu'minina khassa wa innal azwaja fatima wa dhurriyyatina al-hasan wal husayn. وقال وروي كما أن التين والزيتون نزل فيه ما كاغا تين da zaitun Hassan da Husaini kenan. haka nan duk wannan duk majma'a don ka karaci wannan abin da muka karanto a tafsirin Qummi. sannan kuma a manaqib a tafsirin Qummi har wala yau ya ce wannan mun karanta wannan hadisin Abu Dharr da ya ce ainihin manzala ce inda akwai fakiya da za a ce daga aljanna ta sauko da an ce tin ne.
Muhammad bin Abbas a tawilul ayat da isnadinsa mai tsawo daga ibn Darraj ya ce na ji abu abdullahi alaihi salam yana cewa watinu wa zaitun ya ce attinu al-hasan wa zaitun al-husayn. kuma shigen irin wannan daga gare shi dai da wani isnadin daga abin rabi ashami daga abi abdullah dangane da faɗin ta Allah ta'ala wa tin wa zaitun wa sinin ya ce a tin wa zaitun al-hasan wal husayn wa tur sinin ali bin abi talib قلت قوله فما يكذبك بعد بالدين قال الدين ولاية علي بن أبي طالب. to wannan tawilo da muka dunga ba za mu dunga suna da yawan gaske gara mu takaita da waɗannan. Shikenan insha Allah za mu yanke tawilolin haka. To kaga wannan a daga cikin tawiloli akwai ko da muna cewa ce ma Madina tin yana iya zama tafsiri tunda a wannan ruwayan an ce Allah ya zaɓi cikin komai ya zaɓi hudu a garuruwa ma hudu ya zaɓa. Tin ita ce Madina, zaitun baitul muqaddas, muna cewa baitul muqaddas da Hausa, ainihin dur sinin kuma kufa kenan, hadar badal amin kuma makka kenan. Kaga wannan wurare ne. Sai kuma tawili da ce zaitin da zaitun hasan da husain, wani muna iya cewa to ai ba a ma haife su ba, sai mu ce iyakanin ne, amma littattafan da aka saukar ma annabawa ma duk sun ba da labarin wannan manzon da yarsa da mijinta da 'ya'yanta duk har ma an ciro allon jirgin daga jirgin ruwan annabi Nuh da ya nuna yana tawassuli da su, saboda ka su sanannu ne tun kafin a saukar da alqur'ani. saboda ka in ya sauko da wanda ballantana ko nan tawili ne ainihin yana wato ta wata fuska an ka dube shi abin da yake nufi kenan. To bayan rantsuwa sai abin da ake ce ma jawabul qasm. Bayan an rantse mun ji muhimmanci abubuwan da aka rantse da su, sawa'un tafsiri ne ko tawili. Allah misali tin da zaitun hakikanin su menene? Ƴaƴan itatuwa ne. ƴaƴan itatuwan nan suna da amfani ga jikin dan adam da wajen abincinsa da magani da sauransu. To wannan tsur sina mahalli ne, nan ma ana samun zaitun mai yawan gaske abu. To sannan kuma hadar badal amin sananne ne. To kuma haramin Allah tun daga inda aka fara dora ƙasa. To bayan rantsuwa ga wayannan abubuwa muhimmai a tafsiri da tawili, to jawabin rantsuwa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim shine jawabin rantsuwa. To laqad ma kaga ainihin tabbatar da magana ne bayan rantsuwa gashi kuma koda laqad din nan ana ce ma wannan la din ma lamu qasam, qad kuma takidi ne. Kaga muna iya cewa laqad muna iya cewa wallahi tabbas. Bayan an rantsa da abubuwa har hudu ko tin zaitun dur sinin hadar badal amin, sai kuma lamu din nan lamun rantsuwa ne, kad kuma ta karin karfa magana. Kaga Allah ta'ala bayan yayi rantsa ya sake rantsuwa kuma ya tabbatar da magana. Duk me yake tabbatarwa? Khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci mutum a mafi kyawun daidaito. Taqwim ainihin tsayuwarsa tsab daidai wa daida, wato komai an yi shi daidai wa daida, ta yadda ainihin in abin a canza ma balansin ne na wannan abin
da ƙara wani abu ko ragewa, to da ainihin wannan taƙwim ɗin zai jirkita. Da za a cire wani abu to daga mutum ɗin ko a ƙara masa wani abu, to da daidaiton bai yi ba. Mafi kyawun kamala da taƙwim. To wannan mu dube shi ga ainihin zahirin magana. Allah ta'ala ya halicci mutum. Mun ga banda mutum akwai sauran halittu da suka yi kama da mutum, kamar misali sauran dabbobi ya yi musharaka da su abubuwa da dama a jiki da motsi da taharruki bil irada, sai dai ya fi su hankali, don mukan ce ba su da hankali, amma suna da hankali irin nasu. Muna iya ce musu ba su da hankali, ma'ana ba su da hankali anan ba su da hankali irin na mutum, amma mun san dabba tana hankaltar abubuwa, kaga tana da hankali kenan, sai dai yana da iyaka hankalin nata. Saboda da mutum da dabba sun musharaka a wani bangare na halittarsu, da tsuntsaye ma da duk abin da yake taharuki da irada, ma'ana taharuki da irada abin da ke motsi da ganin daman kansa. Kasan ko da irin kwari nan da tsutsotsi da sauran duk suna taharuki da irada. In ka ko kiyashi ne ka sa wani abu ko wani tsinke ka tsara hanyarsa sai ka ga ya kauce, saboda yana tunanin akwai haɗari, yana neman ya kauce ma haɗari. Kaga da irada ɗinsa kenan ne kauce. To in ka lura da halittu, to halittar mutum an yi shi a mafi kamalan daidaito. Nasu a cikin karatun Nashir Balaga mun karanta wani wurin da Imam Ja'far Sadiq ya haɗu da wani ƙwararren likita ba indi, ya masa wasu dogon tambayoyi dangane da me yasa aka yi idanu guda biyu, me yasa aka yi gira, me yasa aka yi mahanci kaza, me yasa aka yi sa kunni aka yi masa fata, me yasa aka yi sa gashin kai a daidai kaza, me yasa namiji yake da gemu mace ba ta da shi, me yasa kaza. Duk tambayoyi, wajen tambayoyi sama da 40 akan mutum, me yasa kaza me ka, duk wannan likitan yana ta cewa ban sani. Shi ko Imam Jabir ya ce ni ko na sani. Da bayan ya tambaye shi da kai da ni wa yafi sanin ake likita, sai yi murhuje ce tabbas ni mana, kai likita ne, ni duk shekara da shekaru na tsufa ina karatu aikin likita ne, ya zaka ce da ni da sai ya tambaye shi wa'yansu tambayoyi sai ce duk bai sani ba, sai ce ni na sani. Sai ya zauna ya mashi bayani sanka na kowanne dalilin da yasa ya zama haka nan, inda ba haka nan ba da ba abin ba zai ba. Wa'yansu ma ce inda ba haka nan aka yi ba mutum hauka cewa zai, wani in zai tafi a karkace, wani zai rika baganiya, wani zai iya dunga bayani, ke mutum duk ya ji ya shiru ya ce na ka samu wannan ilimi, ya ce wajen babana ne, babana wajen baban shi, baban shi wajen annabi kakanmu da Allah ya aiko wanda ya halicci mutum. Sai ce na yadda, shi da ba musulmi ne shi, sai ce ya musulunta, ya tabbatar wannan ilimin lalle daga wanda ya halicci mutum. To kamalan halittar mutum, wannan ba wannan hadisi zakka, wannan shi ma karatu ne na kwanaki, inda za mu yi wannan karatu na ainihin ya halittar mutum. To amma yanzu ko da ba ainihin kana bukatan kai takassubin ilimi ba don ka gane, just a ce kawai ka dan sa dan tunani dan karami, ba sai kai wani bincike ka ce kai research ka fito da wani bayani. Ai kana ganin halittu, kana ganin dabbobi na gida da sauransu ga suna masu ƙafafu 4 da masu ma 2, tun daga akwai biri ana cewa ya kama da mutum, ga kuma su jimina su kaza su ga suna ga masu ƙafafu. To ainihin a cikin wayannan halittun akwai wanda mutum yake masa hasada, yake cewa ina ma shine wannan. Kun sa an san ce barewa tana da kyau ko mariri shi ma kyakkyawa ne, to yanzu mutum zai ce kai ina ma Allah ya yi ni mariri. Akwai cikin halittu akwai wanda kake tsammanin ya fi mutum. Duk halittu ga sunan suna iri-iri, da masu kyau da munana, ga botorami, ga mugun dawa,
ga jaba, ga muni, ga wari, ga makantan rana, ga sunan iri-iri, ga kuma ɗawusu ya sha ado. Wani abin maki ɗawusu namiji ne ya sha ado, ita ko mace ɗin kuma bata da ado. To ɗawusu ma kaga inda yake da launuka ɗin gunin ban sha'awa, mutum da ina wani ɗawusu zai so haka. Ko zaki kwansarau, wasu ana ce mashi Abbas, daga cikin sunan nake shi yasa sunan mutum ya zama Abbas, saboda shi kullum ka dube shi kaman ran shi ya baci. Dama su dabbobi ba su dariya, wannan kuma dariya Allah yake bace dan bil adama ne da shi. Dabbobi ba su dariya sai dai a tatsuniya, an ce gata nan ko kuma a zane akwai wani jubun da suke sawa wai bakaratun zahika, ainihin an sa wata saniya tana dariya. To a tatsuniya ke, amma dabbobi ba su dariya sa. To ainihin shi kwansarau ne kan kwansar fuska, sai ya zama da yake shi jarumi ne, sai ya zama ainihin kaman ka daga kalman Abbas aka sami Abbas, mai yawan kwansar. Sunan zaki ne sai ya zama yabo a matsayin amanan sunan zaki, ba a matsayin kwansar fuska ba, a matsayin sunan zaki. To kaga duk wanne ne a cikin wayannan halittun dan adam yake gani. To shi kuma mutum din yadda aka yi shi, da ainihin kana da a ce kai mai tunani ne, ka tsatsara kai tunanin za ka dan kwakwafa kai ma mutum gyara, ka ce da Allah haka yi shi da ya fi kyau. In ka iya zane, je ka zano mana mutum da kake ka gyara halittar mu ga dodon da za ka zano. Ka ga idan nan ka dan komar da shi wani wuri, ka ga ko zai kyau. Idanun nan guda biyu, ko ka daga su ko ka koma da su baya ka dan, ko kai dan kasa da su daban, ka ga ko zai kyau. Hanci din nan kai mashi rami ɗaya ka gani ko zai kyau, ko kuma ka ƙara guda 3. Kuma mutum kai masa ƙaho ka gani ko zai kyau, ko da na tsumma ne kuwa, kaga ko zai yi kyau. To kunni kuma sashi a wani wuri, ko a ƙeya haka, ko a dan gaba haka, ko ka dan dawo da shi don ka ji sosai, ko ba duk yadda za ka yi ka gyara halittar mutum, za ka ba zai yi ba. Yadda Allah ya shi ne perfect, iyakan gayan kamala ke, gayan kamala an gama. In ka yi zane ka dan gyara mutum ka gani, ko ka dan yi mashi labban su dan yi, ko daidai da ka gaide, kana zuwa kana fitowa da shi kwa zai shin dodo a sanin ta kawai halittar mutum. To ka gani, to mutum yana gayan kamala aka yi mishi, mafi kyawun daidaito. Na'am, taqwim akwai fassarar da ake cewa daban-daban, wannan na kawo tafsir zahirin magana kenan. Domin magana ta gaba, thumma radadnahu asfala safili, wannan duk akan abin wannan akaranta bayan an mashi kamala, kammalalle cikakke. Wannan mun magana kan halittarsa ne. To amma magana ta gaba ya nuna mana banda ma halittar har da wani abu daban. Radadnahu asfala safili, maka mai shi kaskantaccen kaskantattu. To abin kuma da yafi kowa kaskanci, to shi kuma mutum sai ya koma gare shi. Maka komar da shi, mun sha karanta ayoyi da Allah ta'ala kan ce yayi kaza, kamar yace ya batar da wanda ya ga dama, ko ya shirye da wanda ya ga dama, ko kaza ko kaza. Sai mu ce to wannan fa tunda Allah ta'ala shine mahaliccin doka wanda ta ba mutum dama ya zaba, saboda haka ko ya zaɓi mummuna Allah yana cewa shi tunda shi ya bashi wannan dama. Tunda Allah misali mala'iku ba su dama su yi zaɓi ba, ballantana shi mutum ne aka bashi dama ya zaɓi. Saboda haka in ya zaɓi ya ɓace, Allah yana iya cewa shi ya batar da shi. Saboda mene wa ya bashi daman ya zaɓe ɓacewa? Allah ta'ala. Saboda haka in ya ce shi ya batar da shi yayi daidai, amma ba yana nufin wannan dama shi mutumin nan yana bukatun ya shiryu, sai Allah ya ce a shi yana son ya batar da shi ne, ko batacce da shirye dama bisa halitta ne ba, an riga an halicci batacce ne aka ce dama shi batacce ne ba zai yi shirye in haka nan ne ya zama an yi mace zalunci. Zaɓi aka bashi, amma
shine ya zaɓi abin da ya zaɓi. Kaga koma mutane ya koma mutum rududdugaggu wanda ya fi kowa lalacewa, abin da ya fi kaskanci shi ya fi shi duk kaskanci. Wannan abin da ya fi kaskancin nan ko da mu ce alade ne ko kare, na yi kare yana da amfanuka da yawa, amma in aka ce mutum kare an zage shi aiko, sai dai ana da wani ko da wani shi yana bin mai gida ne, ba zai zama yabo ba. To ko kuma a ce kumurcin maciji, ko a ce jaba, ga muni ga wari ga makantar rana, ko a ce ko irin wannan. To kuma abin da ya fi komai lalacewa, in mutum shi kuma ya lalace sai fi su don lalacewa. Ta wannan zan dan bayanin cewa shi akwai cikin halittu, nau'o'in halittu akwai mala'iku dangin masu rai da jiki, akwai mala'iku, akwai mutane, akwai dabbobi. Dabbobi ne ya hada da duk sauran halittu irin su dangin. Akwai ma aljannu, kaga akwai mala'iku, akwai aljannu, akwai mutane, akwai dabbobi. Waɗannan halittu guda hudu sun yi kama a wa'in surare, sun rabu a wa'in surare. Mala'iki ruhi ne wanda aka bashi hankali ba gangan jiki, yana da jiki da zai fi irin nasa, shi ruhi ne ba jiki irin namu. Dabba ita kuma tana da jiki wanda ya kama da namu, tana ci tana sha. Shi mala'iki baya ci baya sha, baya bacci baya gajiya. Ita ko dabba tana ci tana sha, amma ba a sa mata hankali muna ce hankali irin na mutum, don ita ma tana da irin hankalin dabba. Akwai hankali daidai mustawan dabba din, ba na mutum ba irin na mutum ba. Hankalinta ba irin na mutum ba ne, saboda haka muna iya ce mata ba ta da hankali. An sa mata sha'awa ba hankali. Shi kuma mutum da aljan sun yi kama, ta cewa shi mutum yana da hankali da sha'awa, yana da jiki irin na dabba, jikinsa yana da kamar da jiki irin na dabba, amma yana da hankali yana da ruhi irin na mala'ika, yana kuma da digangan jiki irin na dabba. Saboda haka shi mala'iki dabba ne, ya jona. To shi kuma aljani shi kuma yana da jiki shigen irin na mala'ika, amma yana da sha'awar shigen irin na mutum. Shi kuma haka nan. Saboda haka tsakankanin wa'annan, bari in tsoke magana tsakanin mala'ika, mutum da dabba, an aje aljani waje guda. Na yi magana aljani wani lokaci, akalla dai muna ganin mutum da dabba, mun san kuma akwai mala'iku, mun san ma akwai aljanu din. To mutum idan wanda aka shaida da shi, karatun nan ya kama da na baya, kamar hada na hun najidain fa alhama fujuraha wa taqwa. An tuna da fasarorin da muka yi a wannan, an nuna masa hanyoyi biyu, an kinsa masa sanin abu daidai da ba daidai ba. Aka sa masa hankali, aka ce ya zaɓe na zaɓa, ya kama ya kansa hukunci, wanda ainihin a suran washamsi kad abraha man zaka wa kad khaba man dasa, ita rai wanda duk ya tsarkake ta shi ya rabauta, wanda kuma ya turbuɗe ta ya halakar da ita shi ya tabi. To shi nan wannan asada ta ya nuna kenan shi wanda ya tsarkake ta ne. A nan kaga ba ta ƙoyin ɗin gangan jiki kawai ba ke, ta ƙoyin ɗin hankali ba, kamalan kyakkyawan halitta da kuma kamalan hankali. In yi amfani da hankalinsa ya dace da abin da aka halicce shi domin sa, to ya fi mala'ika, ya koma asana ta ƙoyi, ya ji gaggayen inda ya kamata. To in ko ya lalace ya zo ya bi sha'awa,
ya sallada sha'awarsa hankalinsa ya bi abin da ransa ke so ya mata ya fandare daga hanya ya yadda ya ga dama a duniyarsa, to shi kuma yanzu shi ne asfalar safili, yanzu kuma dabba ta fi shi daraja, dabba ta fi shi. To da har wala ahsana taqwim kaga yana iya zama sakamako gobe kiyama, yana iya zama abin da yake nufi shine kenan ahsana taqwim in ji aljanna, asfala safili in ya shiga wuta, saboda aljanna na da hawa wuta kuma tana da ƙasa zan ci, tana da hawa amma hawan sama tun da ƙasa ana darkil asfali ƙuryan ƙarshe, to ƙasa kenan ana inda ya fi shi ya fi tsanani, kamar yadda aljanna kuma inda fi sama shi ya fi daɗi. Kaga kenan to in mutum ya lalace to can ƙarƙashin ƙasa asfalar safi, to asfalar safi yana fi yana iya yin shiga wuta ma kawai, kowace ma tsabaka ne, ko da tsabakan farko ne. Ya idan dan adam ya shiga wuta to dabba ta bi shi, saboda dabba za a ce mata da zama turbaya, shi ko wanda ya lalace a ce mai shi shiga wuta, ya ce ya laita ni kun turaba. To kaga shi mutum yana da wa'annan bangarori guda biyu, a sana taqwim asfalas safi. Yanzu ya rage makansa, yana son ya kyautata ne ya zama ahsana taqwim, ko yana son ya lalace ya zama asfalar safili. Ko da Allah ya ce radadnahu, kowane mutum ake nufi, khalaqanal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu, shi mutum din ke kaga yin ma'ana jinsin mutum ake magana, jinsin mutum an yi shi da ahsani taqwim kuma a komar da shi asfalar safilin. Amma muka duba muka kwatanta da ayoyin gaba da suka baya, kaman qad ablaha man zakka wa qad khaba man dasa, sai muga ashe ahsani taqwim din shi ya zaba, asfalar safilin din ma shi ya zaba. To kage to wannan a dunkule kamar qad ablaha man zakka wa qad khaba man dasa, ya ainihin ya dunkula maka darasi kimsashe na duk abin da addini ke koyarwa. Ya nuna maka kai din nan Allah ta'ala ya maka babban daraja, bai halitta kaman ka ba, ka fi komi. Amma fa in ka imani ka kyautata, in ka tsaya a matsayinka. Amma in ka lalace to duk lalatacce ya fi ka, duk za ka koma ƙarƙantaccen lalatacce. Misali dabba da muke ganin ba ta da hankali, a maganan qad ablaha man zakka wa qad khaba man dasa, na kawo wannan cewa ainihin ita dabba ita in ta mai laifi ainihin abin da ta yi ba laifi ba ne, saboda ba ta da halas ba ta da haram, don haka ma ba a horanta in ta yi laifi. A nan a shari'a ba a ce idan dabba ta ci gari a zo a ce a daure ta a kurkuku ko a mata bolala, zai zama zalunci. In har dabba ta yi laifi, in saken mai ita ne, shi mai ita ne zai lamunci. Kamar da karen wani zai je cizo, to lalle mai karen ne za a kama da laifi in shi ya sake shi. To kaga kenan idan mutum ya lalace sai ya zama ita dabba tun da ba sa mata hankali ba, kaga ta bi shi mukami, saboda ita abin da take daidai ne, shi ko an ba shi hankalin da ya kamata ya mai da kansa ya fita, sai koma daidai da ita, ba ta bi shi ba. Idan mutum ya zama kamar dabba yana bin sha'awarsa, dabba ba ta fi shi ba, saboda ita abin da take daidai ne, shi ko abin da yake ba ya saba, sai tun da shi an ba shi hankali, an ba shi shari'a, an ce yi kaza bar kaza, an gaya masa aƙiban kowane. Ita ko ba ta da wani, saboda kaga idan yi kama da ita ba ta fi shi daraja ba. To amma idan ya da'i abin da ya dace sai kuma ya fi mala'iki, saboda shi mala'iki shi kuma ba a jarraba shi ba mahallin jarrabawa yake ba. Shi mala'iki Allah ya yi shi yadda ya yi shi ne, kuma ba zai taɓa saban Allah ba sam, abin da aka sa shi yake, ba ba shi zaɓi ba.
ayin inna aradna amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yahmilha wa ashbaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. An yi ta yin amana ga sammai da ƙasa da duwatsu, duk suka ji tsoron, suka ki karba, suka ji tsoro, sai dan adam ya karba. Wato dan cikin Allah ta'ala kamar ya baje halittu ne, ya tambaye su wanne nan ku ne yake so in sa shi a hanya yadda nake bukata ya kasance, ya zama gobe kiyama ba wuta ba aljanna gare shi. Wanne nan kuma ne yake so in nuna masa hanya biyu, in yayi wannan mai kyan zai sa shi aljanna, in girma ya sami a girma shi, in kuma ya ki ya tabe zan sa shi a wuta, ya zama ba abin da ya fi shi kaskanci, ya sha azaba na har abada. Duk sauran halittu suka ce ya rabu mu da ana hanya ɗaya kawai, ba ma neman guda biyu, ba ma neman wata jaraba. Shi da ya ce a kawo wannan, tun da dai in an ci jaraba da daɗi a kawo wannan, ni dai zan gwada. Ce kai dan adam da wahala fa, ya ce kai zan gwada ɗaya. In ce ku da ka san dan adam bisa ɗabi'a yana son zai so ya babban dare, sai ci kawai shi son. Aka ce in fa ka faɗi fa wuta fa za ka yi, ce ai ba zan faɗin ba, ka ɗauki alƙawari, shi na ɗauki alƙawari, ba za ka lalace ba, ba ka lalace. To gashi nan, kaga gashi da ya zo abin yake aikatawa tauka ɗaya. To shi kenan inda za mu yi ta bayanin a sanata ƙaumi da asfala safila dinnan dogon magana ne, amma bari in dan kawo muku basin ruwa'i dan kaɗan dangane da wayan. Akwai na ga majma'ul bayan ya nuna shi a sanata ƙaumi dinnan ya nuna kamar yana nufin na halitta ne, da asfala safili ne shi ma sai ya koma da shi amanan halitta. ya ce laƙar halakar insana fi asini ta koyi jawabul ƙasm aradar jinsil insa, mun halicci mutum, ma'anan shi jinsin mutum, wato shi ne adam da zuri'arsa mutum kawai. Ya ce ya halicce su a mafi kyawun sura. To wannan kenan wani fassara kenan. Yace a wata fassaran kuma muntasabul qama, yayi shi miƙaƙe. Yace wasa'ir hawan mukibban ala wajhihi illa al-insan, sauran dabbobi an kifar da fuskokin su sai mutum ne ke tsaye kyam kenan. Sauran dabbobi ko har da biri da ake cewa ya kama da mutum, yakan yi ya rika tafiya a dudduken fuskansa na duban ƙas. Sauran dabbobi suna amfani da hadda biri yana amfani da hannuwansa wajen tafiya, ko ya miƙe yana tafiya haka na, amma dai ba miƙaƙƙe ne ba. Wannan ruwayan da an samu daga Ibn Abbas hakanan kuma ya ce kuma an ce kuma wannan yana nufin ya halicce su a bisa kamalan kawo kansu da daidaiton gabubbansu, kuma ya fifita su, ya sa musu nuduki da kuma tantance abubuwa da zaɓe, wato hankali kenan. Ya da sauran wasu wanda shi mutum ya keɓanta da wa'annan. Yana taskace ilimi ma, haka dan adam yana taskace ilimi saboda yana da hankali. In muka lura da sauran dabbobi ba su taskace ilimi, dan adam yana taskace ilimi har ya rubuta, kuma yana gadon ilimi, shi yasa yake dorawa daga ilimin na baya. Amma muka lura kamar tsuntsaye suna nan har yanzu suna yin sheka yadda kakanninsu suka yi tun farkon halittarsu, har yanzu ba su taɓa yin mitin suka ce ya kamata yanzu zamani ya canza mu daina yin sheka da irin waɗannan abubuwa, mu ma mu yi masana'anta, mu rika yin robobi, mu rika yin kwasfa. Suna nan yadda kakanninsu suke, ba su taskace ilimi saboda su an kimsashen ilimi suke da su, ilhama kimsashen ilimi. Ilmumukan suna da ban al'ajabi, kamar za mu ga kamar ilimin gara, kudan zuba da su gara ainihin ba ta je makaranta ba, amma irin surin da take
idan architect ya zauna ya dubi irin tsarin architecture da ke ciki zai ce kai wa'annan ina wani ne ba su suka fita, amma ba su je ko ina ba haka nan suke, kuma aka ce magara ba ta bai, amma take wannan dan dasheshin gini. To kaga dai wannan kenan su kimsashen ilimi su ba su taskace shi sama, ana yin musu mai kawai haka su tururuwa da irin su duk abin da suke bisa ilhama ne. Amma shi dan adam yana da bangaren, yana da kimsashen ilimi, yana da kuma ilimi da yake zuwa mashi ya karba, yana kuma tattarawa, yana ajiyewa. To kaga kenan wanda ya bambanta shi da mutum. To kuma har wala ya ce a cikin wannan kuma akwai ishara ga halin kuruciya. To kuma wannan ya fassara shi da wannan a sanar da kawai mato ya kenan yanzu ko yana cikin gayan karbin shi sai ce sun marar da naku asfara safilin, sai ce yuridu ilal harafi wa arzalul umur, wannan wani wal harami wa nuqsanil aqal. To shi kenan ina fata an gane wannan fassara yake, kuma sai fassara ainihin cikan mutum da cikan ƙuruciya, kuma da rududduga ya zuwa kuma tsufa da tankwara da raunin hankali. Ya ce ainihin kaga kenan daga ƙarfi zuwa rauni kenan, kamar ya fassara shi da kamar wa man nu'amirhu nuna kisu fil khalq kenan, wa minhum man yuraddu ila ardal umuri likay la ya'lamu ba'da ilmi shay'a. Ya komar da shi ga wannan fassarar kenan, ƙarfin jiki ya zuwa rauni, ya zama kuma an mamanta abubuwa. Har ma akwai hadisi dangane da wannan, dangane da ainihin yau gashi nan a cikin hadisi daga Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce al-mauludu hatta yabluga ma amila min hasaratin kutiba liwalidai, abin haihuwa har sai in ya balaga abin da ya aikata na kyakkyawa akan rubuta ma iyayensa. Wato yaro in ya aikin kirki iyayensa suke samun lada. Fa idza amila sayi'atin lam tuktab alai, in ya aikata mummuna kuma ba za a rubuta masa ba. Wala ala walidai, ba kuma za a rubuta ma iyayensa. Fa idza balaga al-hintha wajara alaihi al-qalam amara Allahu al-malakain alladhina ma'ahu yahfizanihi wa yusaddidani. Idan kuma ya kai hinth, ya kai balaga kenan, kuma alƙalami ya gudana a kansa, yanzu a rubuta masa laifi ke, lada da laifi. Zai umarci mala'iku nan biyu masu kiyaye shi su rika kiyaye shi kuma suna gamar da shi da kata, wato yanzu suna rubuta abubuwan da yake da kare shi. fa idza balaga 40 sanatan fil islami aminahu Allahu min al balaya, in Allah in an kai shi ya cika shekara 40 Allah sai amintar da shi daga bala'o'i. Al balaya salas, bala'o'i uku: al jununu wal jizam wal baras, da hauka da kuturta iri biyu ne, da baras da jizam duk kuturta ne, da kuturta mai miya ko da mai bushewa su ne. fa idza balaga 50 khaffafa Allah hisaba, in ya kai 50 Allah zai sauƙaƙe mashi hisabi. fa idza balaga 60 razaqahu inabata ilaihi fi ma yuhibbu, in ya kai 60 Allah zai azurta shi da karkatuwa ya zuwa ga Allah ga abin da yake so. Lalle mutum ya kai 60 ka gan shi a lalace, to a haka za a mutu lalle. In ka ga lalatacce dan shekara 60, to ka ce sanu lalatacce a kabari, dun nadira ne ake gyaruwa. In kana son ka gyaru, kar ka bari kana laifi har ka shekara 60 kana yi, dun da waya ka tuba. fa idza balaga 70 habbahu ahla sama, in ya kai 70 ma'abuta sama za su so shi. fa idza balaga 80 kataballahu hasana tahu wa tajawaz an sayi'ati, idan ya kai 80 Allah zai rubuta kyawun ayyukansa ya ketare masa muna. fa idza balaga 90 ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara wa shafa'ahu fi ahli baiti, in ya kai 90 Allah zai gafarta masa zunubansa da suka gabata da wanda suka jinkirta, kuma ba shi ceton mutanen gidansa.
wa kana ismuhu asirullahi fil ard da za ci mishi tsararren Allah a ƙasa kaman an tsare shi a ƙasa kenan kaman fursunan Allah a doron ƙasa fa idza balaga arzal umuri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a kataba Allahu lahu bimithli ma kana ya'malu fi sihhatihi min alkhair. Idan kuma ya kai arzal umuri ya zama ya manta abubuwa, yanzu abin da ya sani ya manta, to Allah zai rubuta masa duk aikin da yake lokacin da yake da lafiya na alkhairi. Wa in amala sayyi'atin lam tuktab alai, in ya aikata mummuna kuma za a rubuta masa ba laifi a gare shi, ya koma kaman yaro kuma kenan. aqul shi Sheikh Dabrasi sai ce law sahha al-khabar, tunda ya kawo wannan ruwaya ne aka ce daga Anas, yace in wannan ruwayan ya inganta fa inna ma la tuktabu alaihi sayyi'atin li zawali aqli, wannan siyani tamizi ba da ma za a rubuta masa laifin bane saboda gushewan hankalinsa da kuma tawayan tantancewarsa fi zalika alwaqt, a wannan lokaci haka ne idan musulmai suka yi arzar umar har maganganu sai ya wanda suke sai dai a mishi a hankali kuma saboda lokaci kan ya tafi. To shi kenan wannan kaga ya fassara shi da haka kenan ainihin a matsayin gangan jiki kenan kawai, amma mun san a sanar taqwim haka ne, mun ban fassara a sanar taqwim a gangan jiki, mun ce ma a cikin halittu babu kamar mutum kyakkyawan kama, kuma lalle haka din ne, kuma yana iya koma arzalul umur, ya zama ya dawo kuma ya zama ya manta komi, ya zama kamar yaro. Dan sai zo cewa ne wannan na ana ban labarin wani tsoho da wata tsohuwa, miji da mata ne, sun daɗe ba su sadu ba, shine jikokin suka kai su sadu da juna, sai dube ta ce naka kamar na san ki, ta mata ce ni ma naka kamar na san ka. To kai ne da sun san juna ke kamar sun san juna. To jikokin suka ce to tun da dai kun gama gaisa ai sai mu koma, duk kamar sun taɓa sanin juna. To ai kaga to an koma kuma wannan ya fassara shakar, amma gaskiyar magana shine ahsana taqwim aljanna asfala safili na wuta. In haka nan ne kaga wannan ma'ana na ahsana taqwim ya koma ga hankali, koma bayan mujarradin gangan jiki. Asfala safili ne shi ma ya koma ga mene, shi ma ga hankali. Wato anan wanda ya amfani da hankalinsa ya zama a sanar da komai, wanda kuma ya ɗora sha'awarsa akan hankalinsa bai amfani da hankalinsa ba ke, shi kuma asfalar safili. Haka mutum yake, ko anan kana iya ganin mutum wani lokaci zaka ga mutane iri kaga mutum gashi kammalallen mutum kamar sauran mutane, amma in ya lalace malam wayyo Allah. Dubi wanda sukan haukata kansu da miyagun ayyuka, in ka gansu abin tausayi, amma su kuma suna ganin kira suna jin daɗi, su rududduge ba gan dan adam in ya lalace ba, in daga laifi karami yana ta yi sai ya girma, kamar da sai da Zainab a faran Yazid da take cewa sadaqallahu alazim summa kana aqibatul ladina asa'u su'a an kadzabu bi ayatin. Daga zunubi ne a yi laifi a ƙara laifi sai a yi ta'awudi a kai, sai kuma a nemi a ƙara. Ba ku ga masu bin sha'awa sai su zo su bin sha'awan da ko dabba ma ba ta yi. Kun ga idan mutum daga dan hadidi kwayoyi nan wata ne sai ga har so shakan masai da kwatami da masai sukan je su sa hancin su a masai sai dade sai ya dago idan sa ya sai ya fito yana jin daɗi. Don Allah wani irin lalacewa ne wannan. Kun ga kuma masu bin sha'awa inda suka karata kuma mahallin da bayan gida yake fitowa nan suke sha'awa. Duk lalacewa ne asfalar sabili. Daga nan kuma idan mutum ya shiga bin sha'awa yana ta ƙara ƙarshen ta sun ma'aƙibatar ladina asa'u su'a an kazzabu bi ayatillah, ƙarshen ta yace wahayi bai sauka ba, yace la khabarun ja'a wala wahayun nazar, ya tambele ya jima'i da yar uwansa da yarsa da ya karata ma har ma da kariya. Sai wannan ya cika ne da janaban zina da dabba. To mutum ne kuma wanda zai iya zama kamili
amma in ya shiga bin sha'awa ba abin da ba zai ba, karshen ta ya ce ba wani wahayi ma, ba lahira, ba wata ba aljanna. Karshen ta ya miki ya ce a rantsi da duk abin da yake rantsi da shi ba wata ba aljanna. Karshen ta sai ya ce ya ji an ce Muhammad Rasulullah ya ce abaitu illa da fanan. Karshen ta sai ya ce ba wahayin da ya zo, ba labarin. Karshen ta duk ba abin da ba zai aikata. To lalacewa mutum ke ya lalace. Zaka ko yanzu kana iya ganin mutane iri biyu ne a duniya, da asana ta koyi mutum a duniya, da asbar safin tun a duniya kafin a je lahira. To na ga lokaci yana kurewa, na koso na dauka wannan tafsirin watini zai zama ma dan karami, na ce yau zama tafsiri nan da nan in gama sai ma in yi wani abu ba tafsiri. To na ga tafsirin ya cinye lokaci. To gashi ko ainihin ko a sanata koyi nan da asfalar safilin nan ban kawo muku basir ruwa'i ba, na kaɗan fara kawo kaɗan, amma ban kawo wasu daga kaɗan daga ciki. A cikin manaqib na ibn shahr ashur ya fassara shi da cewa khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya ce wani mutum shi din ne kuma radadnahu asfala safilin bayan ƙiyayarsa ga amirul mu'min. Wato da can ya yi imani kenan, ya zama mutumin kirki, sai ya dawo kuma hassada da son rai ya ja shi kuma ya surmuyi. Kaga wannan wata fassara ce ko ba lura ba, tana ewa ya zama mutum ya imani har ya aikin kirki ya mummunan ƙarshe, saboda da ƙarshe kuma sai hassada da san abin duniya da san shugabanci da sauransu sai ya ja shi kuma ƙarshe kuma ya zama. To shi ke a haka nan ma a tafsirin kummi shi ma ya kawo wannan shi yan irin wannan fassara a cikin hisar daga amirul mu'minin. Ya ce qawamul insani wa baqa'uhu bi arba'a, daidaito mutum mun ce qawam tsayuwa, daidaituwa a tsaye kyam kenan. Tsayuwa muna fassara shi da ma'anan kasantuwan abu daidai. Mun ka ce abu ya tsaya muna nufin ya zama daidai kenan, ba ya tsaya da kafansa kawai, ya yi kyam ya zama daidaito. An fahimta. To tsayuwan abu da wanzuwar awamul insan, tsayuwan mutum daidaituwansa ma'ana wa baqa'uhu da wanzuwansa bi arba'atin da abu hudu ne: bin nari wan nuri wan ruhi wal ma, da wuta da haske da iska da ruwa. ya'kulu wa yashrabu, fa bin nari ya'kulu wa yashrabu, da wuta yake ci ya sha, wa bin nuri yabsiru, da haske yake gani yake hankalta, wa bin rihi yasma'u wa yashum, da iska yake ji yake shaka, wa bil ma'i yajidu ladhatat ta'am, da kuma ruwa yake samun dadin abinci. walaula annan nar fi mi'datihi lama hamadat ta'am wa sharab, da ba dun akwai wuta a ciki a uwar hanjinsa ba, a tumbinsa ba, da abinci bai narke ba. Muna ba da mamaki a al'amarin mutum. Wato cikin ikon Allah ne ya mutum ya gwama abubuwa kishiyoyi kuma suka haɗu a ikonsa, da wuta da ruwa da ƙasa da iska, wanda yake wani ɗaya na kashe ɗaya. Akwai iska a cikin jikin mutum, akwai iska, akwai ruwa, akwai wuta. Zafin jikin mutum aka taba yakan kai digiri nawa in yi zafi? Yakan kai nawa Fahrenheit ko centigrade? ba dokta bai zo ba? Yana kai nawa centigrade kenan ko? Fahrenheit ba 90 da nawa, yakan kai hamad 90. To zafin da ainihin za a iya gwada a samu a cikin mutum, in aka ɗauko ruwa mai wannan zafin aka zuba hanji zai dafi lugub, amma hanjin nasa na nan yana da wannan zafin. Ka san da ban mamaki ko mai sa hanjin bai dafi ba?
zafi wanda za a taba a jikin mutum inda za a sa nama a wannan zafin zai dafu, amma shi kuma yana saboda mene shi da wannan zafin aka yi shi da shi aka hada aka kwaba, kuma akwai iska a jikin mutum in ma baka sani baka san akwai iska ba ka ci wake ka gani. to balanta iska da muke ainihin in ka ji sanyi iska ne ta ratsa ta hanyoyin jiji abin nan hanyoyin gashinka, shi yasa ka ji sanyi. Shi yasa ma ana sanyi ka shafa mai ka daddode kai bayan kayi wanka da sabulu da soso, sai kuma ka shafa mai to sai ka daddode kafafen shigan iska sai zama sanyin zai sauki. Ainihin iska na ratsawa ta jikinka ya fita, to kuma ainihin iskan kan fito, shi yasa ma aka yi kan fito da dauda ta kafafen gashi, musamman wuraren da baya samun iska sai fito da dauda. To ka gani a jikin mutum akwai zafi, akwai wuta, kai wuta ma za mu ce ya wuce mishi, akwai wuta, akwai iska, akwai ruwa. to kuma nan ka amiru ya kara akwai haske, kuma abubuwa hudu ne da su yake rayuwa. To da ba dun wutan nan ba to da ainihin abinci ba zai narke ba, da ba dun ainihin hasken nan ba da ba zai gani ya hankalta ba, da ba dun iskan nan ba da ba zai shaki abin shaka ko ya ji da kunni ba, da ba dun kuma ruwan nan ba da ba ji ɗanɗanon abinci ba. to sai ce walaula annan nura fi basarihi lama absara wala aqal, da ba dun akwai haske a basira dinsa da bai a idansa ba da bai gani ba da kuma bai hankalta ba. walaula riha lamal tahaba narul maida, da kuma ainin da ba dun akwai iska ba kuma da wutan tumbi shi kuma da bai bice ba, da in ya fara to Allah ya hada iska, shi yasa sai controlling shi ba da ka ba da sai kuma ainihin ya kone. yau wala wala ma lama wajada ladatu ta'am, da ba ruwa da ba da bai zai sami dadin abinci ba. a wannan ruwayan ke daga amirul mu'minin daga abi abdullahi alayhi salam yace kuma buniyal jasadu ala arba'ati ashiya, an gina jiki akan abubuwa hudu ne, ala ruhi wal aqli wad dami wan nafs, akan ruhi da hankali da jini da numfashi. falau kharajat ruhu tabi'a al aql, in aka fitar da ruhi hankali zai bi shi. wa idza ra'a ruha shay'an hafizahu alayhi al-aql, in kuma ruhi ya ga abu hankali ke kiyaye shi. wa tabqa ruhu wan nafs, sai da ruhi da nafs sai su wanzu. to ga muna ce ruhu da nafs muna bambantawa, domin ruhu tsarka ne wanda aka hura, nafs kuma shine rai wanda ke jikin mutum, wanda ke shi kuma ya auri gangan jiki ke. to shikenan bari in kyale ku da wannan, ai lokaci kuma ya kure. sauran tafsirin ya zamu yi mu yi mashi zuwa kawai mu tashi. illal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun fama yukadhibuka ba'du bid-din alaysa Allahu bi'akamil hakimin. kuma bari sai gobe dun naga wannan batun zan so in dan karanto mana wa'ansu abubuwa dangane da wannan, so bari mu bari sai gobe insha Allah ya kai mu. amma gobe ba tafsiri za mu yi ba, za mu yi nahjul balaga ne, saboda haka jibi insha Allah ma kammala watini. amma daga yanzu zan daina dogon bayani, kawai tafsirin zan kai zu mu tashi kawai. don har na zo da wa'insu bayanai ina so in yi kuma a wasu littattafan kuma babu hali. to shikenan, Allah ka gadar da ba abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. subhana rabbika rabbil izzati